Kai. Hai ni Tabara dan mama. Kai. Wai ina zan wulla ne wani. Hai. Tabara ya? Ya ne maza. Ya iya ciki ne normal wallahi. Kaga na dan ga mutanen mu a can ne ya ga ka san akwai amana zan dan je mu dan gaggaisa ne. Normal. Bari mu ce normal. Yau ina gaya ma gaba ɗaya rayuwar nan ba kyau dan gwaro. Mutane ba tsoron Allah. Wallahi. Ba tsoron Allah kiri-kiri me ba a yi a garin nan. Amma an ki ai komai. Kai. Yo Allah ana rashin ji a duniyar nan. Komai haba dan komai haba kai ta kulle. Gashi ba ta tuba ta ake yin sa ina ba. Maza ya ne. Bamba ko kai Tabara. Ina mugun yin ku fa maza. Mu ma muna mugun yin ka. Target. Wanda ake ciki ne. Wai na Tabara. Kai ne na ga na to na ji kuna ta wani hayaniya wai me yake faruwa ne? Wallahi tallahi muna magana ne akan rashin jin da kake yi. Ai ni kaina ni tsorata kaina nake wallahi. La ilaha illallah. Wai shi ne nake gawa. Wai tambaya nake so umma. Wai me burin ka na karshe? Ni yanzu fa san me babban buri na a duniya. Ina jin ka. Oh iya ne wannan tsohon namu na gidan nan kawai wallahi. La ilaha. Idan za ku fara gani na da best ina wucewa ga mata a gefe nake ga. Burin ka kawai ya mutu. Ai ni yanzu ba ni da buri. Kakan naka ya mutu. Kawai ni buri na kakana ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kawai wasa nake mutu. Kawai wasa.